ka san ita siyasa ba ta rabuwa da tsegume tun kafin a zo ga hukuncin nan ranar juma'a mun ji abubuwa iri-iri, amma dai kai da kai tafi nema da kuma wanda yake kokarin ya kare kujerarsa duk an zo da abubuwa. Wasu sun ce a je a yi maslaha, a zauna a daidaita a wajen kotu, to wannan ma demokuraɗiyya ce. Saboda haka ce ta faru ba haka ce ta faru ba, ko me ya faru dai za a ji nan gaba insha Allah. Kai maganar maslaha, kamar APC ta hangi kura ne da ke tafe shi yasa abubuwa suka sauya haka? Ba magana ce ta kura ba, ai ka san dai mai girma shugaban kasa ya zo da ajanda ta raya kasa, saboda duk abin da ya damu Najeriya in Allah da an yi maganin shi. Majority wanda suka shafi tsaro, da wanda suka shafi raya kasa, da wanda suka shafi karatu, da wanda suka shafi harkar noma, da wanda suka shafi harkar jiragen kasa. APC game da shari'o'in nan da aka yi kusan ta rasa jahohi waɗanda ina ga suna da tasiri musamman a siyasar Najeriya, kamar ya APC ta ji? Ai ba rasawa muka ba, haka ce ta kotu. Abin da kotu ta zo da shi mu ma mun shiga, an shigar da mu, saboda haka mun yi nasara a wasu kuma ba mu samu nasara ba. Yanzu APC fa muna jiha 20, mai biyu mana PDP tana da 13, Abga tana da 1, Labour tana da 1, NNPP tana da 1. To me za mu kyasa a ciki? Ai abin da muke bukata zaman lafiya da haɗin kai, ajandar da muke da ita Allah ya ba mu ikon aiwatarwa. To wasu na ganin 'yan adawa sun ƙara ƙarfi musamman bayan hukuncin kotun koli da ya ba su nasara a wasu jihohi. Wannan ba babban ƙalubale ba ne ga APC? To ba na son in yi zurfi a wannan ɓangaren, amma da za ka gane tarihin yadda siyasa ta taso. Ni ACN na yi, kuma shi jagoran jam'iyyar NNPP na yanzu muna da ƙawance na siyasa a lokacin da na bar ANPP na ɗauko ACN. Akwai wani lokaci da ni da shi muka je wajen shi shugaban ƙasa na yanzu, na ce tun da PDP ta hana shi takara ta gwamna a wannan lokaci a 2011, ni ya zo na ba shi tiket ina a ACN. Saboda haka idan ba irin wannan ya za a samu ci gaba. A ƙarshe dai kuma ya samu tiket ɗin a PDP ya zama gwamna. Yau ba abin ya zama tarihi ba. Saboda haka ita siyasa haka take, yau faɗi ce gobe tsumma, so mutane su yi haƙuri da yanayin da suka samu kansu. Ni abin da ɗauka da wannan yanayi, bahaushe kai yana cewa babu wanda ya nasara ba wanda ya faɗi. To ga nasara a kotu kuma ana hangen jam'iyyun adawan nan na son haɗewa su yaƙi APC, ya kuke kallon wannan? To ai shi nake gaya maka, mu ko muna da jiha 20, PDP tana da 13 ba, mai bi mana kenan, menene tsoro a cikin mu? Kamar yanzu akwai wani darasi da za a ce ku APC kun ɗauka bayan shari'o'in nan? To gaskiya mu 'yan siyasa ne, kuma zaɓe dama demokarasi kenan, wani ya ci wani ya faɗi. Ila kawai in abu ya zo ya kasance irin wannan, mu koma abin da bature ke cewa drawing board, mu ga menene ya kawo muka samu matsala. Rashin haɗin kai ne, rashin tsayawa a tarari jama'a ne, menene in ya so Allah ya kai mu gaba sai mu gyara.